fangin jini a malumfashi kuwa jama'ata ce komandan fasaro yake kuwa jama'ata ce yau dai wakar ta jama'ata ce jama'ata ce kuma suna canke canke wacce ce jama'ata jama'ata ce shugaba na kasa ubinin san mai baba Buhari dan jama'ata ne jama'ata jama'ata ce kuma na masare dan jama'ata ne Abinda muke fata dai mu je mu nemo a ina iyalin su su san halin da yake ciki. Su fata ni yanzu ban san yadda zan yi ba. Ki zafi ta kuku ban yi. Ki hakuri dan Allah. Komai hakuri ake yi. Kuma ba mu muka bawa kanmu ba. Ki hakuri. To yanzu mun ji in ce baban mu kuna kai mu fa. Kake damu nan gaba insha Allah ke ma nan zaki ci kuma zaki samu abin da kike so ba kawata tare aya baba na ba ku inda zai biya min kudin exam da yake da shi ba kina kallon abincin ma da aka ce sai ka kukuce tare aya za ku ce ina da sa'a a gaba tana ina sa'a ki hakuri dan Allah ya uwe komai Allah ne yake bayarwa insha Allah ke ma next time in Allah yadda zaki ci kake damu ki tafiya za ku yanzu ku bar ni ban san me zan je in fada ba sabba wallahi insha Allah ba abin da ya farko ki ya hakuri dan Allah ki daina kuka ki hakuri mu ma ba mu muka bawa kanmu ba wayo Allah ina ki daina kuka tare sai inda zan yi wallahi wallahi baba na ne yake ban tausayi miki ga yanda yake so in yi karatu ba saboda in taimake shi mun sani amma ba yadda muka iya da ikon Allah sai hakuri Rara ya ka mu shigo ba salama kawai sai ka mu shigo wani na dan zo ganin ciyamu an ga maka ce ganin ciyamun kamar rogo ce da gidala ke da gogo
Chala ka hu karo dalla mala business kare sure business hey ba eh Abdullahi ya kore kuwa amma fa ba za ka samu halin ganin shi Allah ka tema ka mun ya je studio yayi aiki ya gaji gaskiya hutawa yake a yanzu dan haka ba wata hanya inda zake ganin hanya daya ita ce zan ma kwatancen studio shi gobe ka je studio shi ka same shi sai ku tattauna abun da ku shi yayi maka abun da nake amma dai anan ba a ganin shi kama fa ciye tun kan an ji da san sa haje ka gaba ka tafi su ro hawa na uku kana zuwa ne nan asali iya studio anan ba ta hanya da babu taimaka out ware ware wai haba dan la Assalamu alaikum. Okay, sir. Thank you, sir. God bless. You can see in Zakan Nagina Tarad. Ina ganin fa mai gida ba zai kowanne ya bada sako a bashi. Kun san me gida akwai alkhairi. Kun bada wannan watan azumin da ya gabata. Kowa ya bada abin da zai bayar da wanda za a sadaukar da wanda za ku yi amfani da shi a gidajen. Ma ni za ka yi wa addu'a ba. Me gida rarara shi za ka yi wa addu'a. Domin ni ma kullum addu'arsa ita ce take shafa ta. Sadiq. Idan ka fita gate zaka ga mota ta dauko kayan abinci. Ya ci a baka buhun shinkafa guda 10. Zaka raba wa makotanka. Sannan zaka dauki wanda zaka yi amfani da shi a gidan. Ustaz. Tunda kai layin ku a kuma masallaci. Ya ci a dubi mingiro guda 50 a baka da suga. A ba kowanne magidanci buhu daya. Ya tabbatar zai ishe shi sannan a hada mai da fanan suga bibbi ai Allah ya ce miki mai gida rarara Ya Allah ci amma ci amma ba. Wa? A'a, sai amma da bawan Allah. Ya barka da tashin Allah. Ne, ya barka da jini. Ku kun cika kula wannan. Ai hauka. Wai mutum ya ji studio bai huta ba. Wai a gidan ba kuma shi ma a gidan mai huta ba. Dalili ne. Dai ni ho ban yi da kai ba. Eh? Wani nan sai ka zo wai ganin ciyamin. Ka ga wasu wani mai ruwan yan ƙwarai ga bai. Ya ka Kwarai ba gini wannan. Ne kwarai ba gini na loko. Ai wannan uba ya riya mun da biyan su. Akwai tallafin da ya baya ce za a ba su. Amma ya ce dan Allah ya muku nasiha idan an barku abun nan ku je ku abun da ya dace. Insha Allah. Daga cikin su ma ya gaya ma ya ce akwai dalibai a cikin su ma. Zan same shi ta masa kunzu amma baya nan. Tunda akwai kwanta ku za mu same shi a kira ku. Ya mu ci. Ya mu gode. Sai amma mun gode fa. Ya bi ne sa. Mun gode. Allah ya rubuta. Sai ma. Sai ma. Sai ma. A za ka iya koma lafiya. Wannan mutum ya fara ne a bayan gaba kenan ka gashi shi ne wani talibai ne suna neman kuma haka su yi wa mai gida bayani ya ga ya mutum mata fi